Turkashi Hausawa dai kan ce rana ba ta ƙarya wai sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Za a iya cewa gayyatar da Abba Kabir Yusuf ya yi wa sarki Sunusi Lamido Sunusi domin zuwa bikin rantsar da shi da za a yi a gobe ranar Litinin, kuma wanda yake kasancewa ranar 29 ga watan Mai, kuma ranar da za a cika alkawari a tsakanin gwamna Abdullahi Umar Ganduje da kuma Abba Kabir Yusuf din, inda ake sa ran za a karbi rantsuwa da kuma hand over a tsakanin Ganduje da kuma Abba Kabir Yusuf din. Wato zuwa yanzu a yammacin yau dinnan sarki Sunusi Lamido Sunusi ya isa jihar ta Kano, inda kuma cikin tarairaya da kuma mutane suka fito suka yi dafifi domin dai kai gaisuwarsa har ƙasa ga sarki Sunusi Lamido Sunusin. Za a iya cewa zuwan na sarki Sunusi Lamido Sunusi ya girgiza Kanawa, kuma tuni mutane da dama ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su. A gobe da ake shirin yin wannan rantsuwa, kuma tuni Kano ta riga ta ɗauki harami, ta cika makil, ta cika ta tumbatsa da manya-manyan mutane wanda suka shigo domin dai rantsar da Abba Kabir Yusuf din sabon sarkin Kano, wato gwamnan na jihar Kano, inda kuma mutane ke ganin cewa shigowar ta sarki Sunusi Lamido Sunusi ka iya tayar da hazo. Sai dai kuma zuwa yanzu murna kawai ake da shagali da kuma farin ciki da ganin Sunusi Lamido Sunusin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka. Idan kuma yanzu ko fara ziyartar mu, kada ku manta wajen danna alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin dai samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora su zo a gare ku cikin sauki. Ya zuwa yanzu dai za a iya cewa shigowar sarki Sunusi Lamido Sunusi a jihar Kano na ci gaba da ɗaukar hankulan mutane, inda dubun dubatar mutane Kanawa suka fito mazansu da matansu domin tarbar sarki Sunusi Lamido Sunusi. Zuwan nasa da yana ɗaya daga cikin gayyata da aka yi masa, wadda kwamiti na sulhuntawa ko kuma karɓar mulki suka yi wasa da shi kansa Abba Kabir Yusuf din yayi wa sarki Sunusi Lamido Sunusi. Dama dai akwai alaka ta musamman tsakanin sarki Sunusi Lamido Sunusi da 'yan kwankwasiyar, inda wasu ke ganin cewa ma wannan alaka ta sa ake raɗin cewa Abba Kabir Yusuf din ka iya dawo da sarki Sunusi Lamido Sunusi akan gadon kujerarsa. Sai dai kuma har yanzu babu wata majiya daga bangaren Abdullahi ko kuma a ce shi kansa Abba Kabir Yusuf din wacce take nuni da cewa sarki Sunusi Lamido zai dawo. Wannan dai iya gayyata ce domin rantsar da Abba Kabir Yusuf din, wanda ake ganin Abban ya gayyaci sarakuna da dama. Sai dai sa gayyatar sarki Sunusin tana ɗaya daga cikin gayyatar da tafi ɗaukar hankulan mutane. Za ku iya tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku dangane da wannan ziyara da sarki Sunusi Lamido Sunusin ya kawo a jihar Kano domin rantsar da Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida. Kuma a nan za mu dakata, sai mun sake haɗuwa da ku a wani bidiyon na gaba, amma ku tafka muhawara akan shirye-shiryen da muke kawo muku, akan kuma yadda rantsuwar Abba Kabir Yusuf din za ta kasance a gobe da yarda Allah. Za mu kawo muku duk yadda take kasancewa insha Allah a filin wasa na Sani Abacha da ke Kano.